manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Farko na sanya kalikina, ubangijin da shi ya kago rayuwata. Allah dare ubangijina, ka yi salati kaga bibi uban su binta. Sa'alaye har sahabbai da tabi'ai kasa da waliyai jinin su binta. Ya Allah jalla kalikina, gaban dubin basira zan gaida annabina. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Dole na gaishe da ku sahabbai, Abubakar da Umar Faruk jarumaina. Tilan sai na gaida gwarzo Imam Ali, sannan Usman kau da barna. Shak Tijjani dan Azima da Jiyali da Barhama in yasu shehanaina. Shakki buri ma gaisuwata da ke ta yi gare ka masoyin annabina. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Shak Abdullah gaisuwata da sayyidi Shak Malam Hudu malamaina. Shak Yahaya Bawaza da gaida da Shak Aliyu baban Sirhaima malamaina. Shehu Yunusa dan Sulaiman uban Siyama baban su da Failaso da kauna. Sun kama min zuciyata, yabo nake ga annabi muku tare shafi'ina. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Burina ni dai musadu da annabi Habibullah ni zaman mu tare. Ya manzo na dan Amina da Faniman kasa dukkanin wuya na jure. Idan na zo yin baitukanka, habibiyar sare mini baitin su zo a jere. Ya manzo na dan Amina, kaunar ka ta bi dukkanin sassan jikina. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Ya mai bayarwa a kullum, ka ƙara bani dan girman Fadima binta. A lallo damin san habibi da baituka a ƙauna in ƙara basurata. Kaban komai kalikina, a yau ina bidar Allah sa na sadu da binta. Nana ina ƙaunar kike ma, idan ki bar ni kam yaya zan da raina. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Mai kyautar yanke talauci, ka ƙara bani na duka ma farin jakada. Ka baiwa zaki da kura da raƙuma, na ji sahabbai sun yi shaida. Kai ne ɗaya wanda ba kamar shi a duniya, har a kiyama an yi shaida. Ya manzo na ya ra'ufu, rahimu sanni gatan bayi shugabana. Manzan Allah shugabana, kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata, yarda habibi na mugana. Salamun lahi alaika mahi, safiyu shafa kaina manzo ka bani gata. Na rikice yau na ɗimauce, na kasa gane kaina waza ya bani gata. Ni ba kyawawan ɗabi'u gare ni shugabana, ka suturta rayuwata.
Wayo Allah shugabana ka agaza habibi ka taho ka zo mu gana. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Babu takaici babu kunci ga dukkanin masoyin muku tare shugabana. Ni mai kaunar kashi nake so, makinka babu ni bashi ko yana ubana. Duk makiyinta zai wahalta a lahira, akwai kunci dole za ya kuna. Allah ka tsare mu da takaici da fargaba da kunci domin sa annabina. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Labarin zuciya bahaushe yana batu a tambayi fuska za a gane. Mai san ƴaƴa ya so ubansu, mai san uba ya so ƴaƴayensa sai ku gane. Na rike ƙaunar annabina da Fatima Karima ma'asumiya ku gane. Nana Yahuza na kine ni, ya agaza Karima ki aminta mun magana. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Babu misali ba kwatance kamar Habibu, samsam ba za a zo da shi ba. Ya wuce Musa ya fi Isa da Adamu, batuna bai dakata a nan ba. Mai kyan fuska da kyan ɗabi'u, Ubangiji tabaraka bai yau kamar ya kai ba. Ka ƙura dukkan gudun tunani, don kai kaɗai ka bayyana Allah Ubangiji na. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Mai alkunya gashi da kyauta, idan ya baka in ka dawo za ya ƙara. Ya fi sama'u ya fi kastai wajen yawaita kyauta, kujira ina da saura. Allah ke baiwa shugabana ya rarraba wa dukkan halittu ko da gyara. Ƙaunar manzo da hasira, idan ka bar shi na rantse ma za ka kuna. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Gashi sadauki bai da tsoro, tuno shirin Badar yaya sun kayo da arna. Ina da su'al in za ku amsa, Abu Jahal da Asi wai shin ina su kwana. Ba wata aya da bai gani ba Abu Jahal, amma ku gaya min ina ya kwana. Utubatu ban manta da kai ba, na tabbata a yanzu kun gane annabina. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Ba a mai shishigi da wargi, Ubangiji ya kyale bai mai da martani ba. Abu Lahabin za ku je ku duba, ya zantuka ga manzo na ɗa haɗan suwai ba. Tabbat iya da rabbi yace, to ka taɓa mi yaya ba za mu ka da kai ba. Tsuntsun da ya ja ruwa ku amsan, shi ne ruwa yake duka safiya da rana. Manzon Allah shugabana kai dai zanwa baitukana, wanda nake so a rayuwata yarda habibi na mu gana. Zan sa aya zan takaita, dan ba sani gare ni masoya annabina. Wanda ya rero baitukan nan Yahuza daga Alhassanu ba na boye suna. Salli wa sallim ya ilahi ga Mustapha habibi muku tari shugabana. Sa'alaye har sahabbai da tabi'ai, kasa da waliyai ba su barna.